Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dai shigo da gari. Yai ka kaya? Wannan ne hawan Nura Top Cosmetic ko? Nan ne shagon Nura Top Cosmetic. Me kuke so? Kuwa, abin da ke gaya min gaskiya ne ga maikan kala-kala. Ɗebo mana. Kuna fita na tashi. Wani kuɗi na ƙaro. Baby ka gani? Wallahi zan yi kyau sosai. Ki ƙaro mana. Baby na fa mai kuɗi ne. To, cash ne ko kuma da ATM kuka zo? A ake kuɗin mu cash ne yanzu za a baki. Yau na? 68,550. Yau mu gani? Gani? Baby, ina bebin nawa? Ke zan tambaya ba, ke kika zo da shi ba kya ce min ina bebin ki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. San banza ke ma ina ku.